Mata adon gari, mun fi kowa mu'amala da jaka, ko ba haka ba? Kai co, ku karanta caption don ƙarin bayani. Ita clutch ta fi komai sauƙin riƙewa, ba ta da nauyi, amma in kika riƙe ta na tsawon lokaci za ta sagan miki da hannu, don haka ki ringa canja hannu. Handbag kuma kowa da salon da take riƙe kayanta, amma abu mafi muhimmanci shine ki ringa tuna kina caccanja hannu lokaci-lokaci don kada hannu ya sage, kada baya kuma ya ciwo. Idan kuma za ki daɗe da ita a hannunki, ki saƙala ta ɗaya kafaɗa don nauyin ya rarragu. Na san na ce a ringa tsuke jakar goyo idan aka goya ta, amma idan a tsuke take tana da wahalar sakawa, don haka a janyo zaren yadda hannun zai yi wara-wara, a goya in ya so daga baya sai a tsuke ta yadda za ta yi cip-cip a bayan mutum. Kamar haka. Idan kuma ana gudun goya ta a can baya saboda masu ɗan hali, to za a iya goya ta a gaba. Sai dai idan an goya ta a gaban, a tabbata ana lura da inda ake sa ƙafafuwa don kada a tuntuɓe a faɗi. Ni kam jaka ta sha zamanta inda ina da riga mai ajiyu. Ku ci gaba da motsa jiki sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.